Ƙungiyar Eyes of Arewa ta ƙasa reshen jihar Adamawa ta gudanar da taron tallafawa waɗanda ibtila'in ambaliyar ruwa ya afka da su na unguwar Limawa da ke ƙaramar hukumar Yola ta Arewa da ke nan jihar Adamawa a sansanin su da ke makarantar firamare na Limawa. Bayan jajanta musu da wannan ibtila'i da ya afku da su daga bakin shugaban ƙungiyar Lafiya Yusuf Buba inda ya nuna damuwarsa ga 'yan gudun hijirar ganin cewa suna fama da matsalaiciyar rayuwa. Wa jama'a wanda suka tashi a cikin wannan bala'in da ubangiji Allah ya sa su a ciki. Na biyu muna godiya musamman kuma ga yadda muka same su a cikin koshin lafiya wasu kuma ba su lafiya kuma mun gode musu musamman da haɗin kai da suka ba muka ba su abubuwan da kaɗan muka dawo da shi muka ba su ba za mu biya bukatun su ba amma mun ba su daidai karfin mu kuma ubangiji Allah kuma ya sa albarka kai kuma muna kira musamman kuma ga wayanda suna da karfi da kuma suna da hannu su taimaka ma wannan kungiyan don mu samu mu zo kuma mu taimaka musu mu kuma kaddaje gaskiya suna cikin matsala sosai wasu da abinci ruwan sha babu da sauran su suna cikin wahala so muna roko din Allah duk wanda zai iya taimaka musu ya zo taimaka musu kuma samu su a cikin wannan bala'i da kuma kafin ruwa zai janye daga gidajensu. Daga bisani aka fara mika musu kayayyakin tallafin kama daga taliya, biredi da ma ruwan sha ga mabukata maza da mata. Wasu daga cikin 'yan gudun hijirar sun bayyana farin cikin su da mika godiyarsu ga kungiyar Eyes of Arewa. Muna mika godiyarmu ga kungiyar Idan Arewa da ciyaman ɗinsu Yala sun zo muna cikin ibtila'i wadda ruwa ya ce muna nan gangare bakin kogi gidajen mu yake. Gode wa kungiyar nan musu albarka tallafa mana jiki mun gode. Muna godiya ne ga wannan kungiya Idon Arewa ko to da suka zo suka tallafa mana kuma muna godiya Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa sannan kuma muna gode musu Allah ya musu albarka Allah ya albarkace su abinda suka yi mana kuma mun gode. Taron raba kayan tallafin ya samu halartar wasu manya-manya daga cikin kungiyar Chairman Lafiya Yusuf Buba, PRO Calvin Ahmad. Ita ma a nata jawabin wacce ta assasa kungiyar Rashida Hamman Farin Wata inda ta yi jawabin godiyarta a takaice ga sauran shugabannin kungiyar wajen jajircewansu na ganin an taimaka waɗannan bayin Allah. Ina godiya wa abokanan aikina da goyon baya da suka bamu da kokari da suka yi a lokacin da muke gudanar da aiki. So ni zan ba wa abokanan aiki na hakuri saboda jayayyar cece da muka samu. Wannan ba mu yi fushi ba saboda rayuwa yau da gobe su ma ba son su bane domin kowa ya sani yanayin rayuwa ne wani yana gani yadda zai yi yayi faɗa ya yi wannan saboda ya samu nan in bai samu ba zai ji daɗi ba so ba wani matsala ba mu yi fushi ba mu kuma ba ma fata su ci gaba da hakan in alam muna addu'a Allah ya takaita abin da ya faru su koma gu muhallin su kamar da mu muna muhallin mu saboda ba ma jin daɗi yadda muna muhallin mu suna waje su. Ƙarshen rahoton kenan Aisha Usman, Waniltu Media.